A da Umaru sunana kafin na fara waka, ni da tallan kuli da akwai alaka. Duk garin mu gidan mu ne ke sana'a, kakan mu ce kada ke yin kuli da kwaki. Ni fatin agada bana yin tumbudi, shi yasa ya laro. Idan Allah ka tsara Allah wa. Juma na zaka kashe Allah baka yi awara. Kai Allah ga bara yanzu ka kashe ni me haka? Kai Allah ma jire na bara gidan jar. Kai ai ba abun da zai samu lallai kutu. Ya lallai ai ba abun da zai samu. Yanzu muke zauna nan ba abun da muka samu. Allah ba abun da wannan ba a ba wa mutum abinci. Ya wuya ya. Kai. Laro. Laro ya. Laro. Arayya iya ko ya ba miya wannan gidan nan akwai wallahi tun da za ka God up hey you be mumu This man. Bari bana ina gama gidan nan sai in baka. Kai an ba ki ko? Yanda ake iya wuyan nan. Zo. Wannan ma Allah ya gaida ma. Zaka bar da ake iya wuyan nan. Kai kare na ci tare in ba tare ba kuma to wallahi ba a ci kai loma no kai ma anya tukun nan rabi kana gani ne an kwace ne mama sai dan yana kai kan ma yanzu ka dara ka dara mana kai ba ni jin ka ina kai